ma'o'iyar mar'u me mafi kyawun abin da aka ba mutum sai ya ce husnul khuluq, a wadata ka da halaye masu kyau. Idan Allah ya baka hali mai kyau ko a lahira ko a mizani ma afqalu shay'in fil mizan husnul khuluq, abin da yafi nauyi a sikeli ranar alkiyama akmalul mu'minina imanan hasinuhum khuluqan ko akhlaqan, wanda suka fi cikar imani wato a cikin mu'minai su ne wanda suka fi cika da hali mai kyau. Ashe hali mai kyau yana da alaka da imanin mutum. Mun kuma ya ce abin da yafi komai nauyi ranar alkiyama akan sikeli shine wato mutum ya zama yana da hali wanda yake mai kyau. Hakanan kuma ya ce wato ba a ba mutum wani kyauta ba fiye da Allah ya sa halinka ya zama suna da kyau. In za ka yi abota ka yi da wanda yake halinsa yana da kyau, domin shi ne za ka amfana. Sannan na biyu, tahsinul uyub, ka yi abota da wanda idan ya ga kurakuranka zai yi ƙoƙari ya gyara maka. Kamar yadda Ibn Mazin yake cewa al-muminu yadlabu ma'azira ikhwanihi, shi mumini shine yake nema wa ɗan uwansa hanzari. In ka yi kuskure zai gyara maka, kuma zai baka hanzari, zai baka uzuri. To wannan shine abokin tafiya. Wal munafiqu yadlabu atharatihi, shi ko munafiki neman inda kai kuskure yake. In za ka yi daidai dubu ba ruwan munafiki da maki da mai hasara, ba zai faɗi alherin ka guda ɗaya ba, amma yana nan yana dako, yana jira, yana lalibe, yana bincike, yana neman tsintuwa ina za ka ɗan yi tuntuɓe. Ya san kuma za ka yi, tunda kai ba annabi ba ne kai, ya san za ka yi tuntuɓe, to sai dinga bin tuɓa-tuɓan nan naka yana tarawa. Shi ya manta da nasa tuntuɓan suna nan da yawa, sai dinga bin naka tuɓa-tuɓan yana tarawa domin ya je ya ce ai kai yi kuskure a guri kaza. Zai sauke kai ta ai baka iya kaza ba, ko ka yi kuskure wajen karanta aya, ko baka iya nahau ba, ko baka san ingancin hadisin nan ba, ko baka san ilimin usul ba, ko baka san waye ba. Shi kawai neman inda zai kama ka yake yi, ba inda kai. In kai daidai ma ya ji ba a yi kuskure ba, to shi baya jin daɗi sai ya ji an yi kuskure, ce yawwa an yi kuskure, sai ya kama gudun, sai ya rike, sai ko ba gyara maka zai ba, a ajewa zai a matsayin hanyar da wata ran in kun samu matsala da shi zai dinga wato neman cin mutuncin ka da wani. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.